أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. wannan ita ce siffar ma'abota sanin alƙur'ani waɗanda suka san cewa Allah ya saukar da ƙur'ani ne bil haqq domin ya tabbatar da gaskiya kuma da gasken aka saukar da shi ne shiryar da ke cikinsa. walau anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. kaji wannan ayar ba Allah ya ce da a ce akwai wani littafi da a ce akwai wani abin karantawa da za a karanta saboda darajarsa in aka karanta shi kawai sai ka ga dutsen madarkacin nan yana tafiya to da ƙur'ani ne za a karanta. Da a ce za a wani ya so ya keta ƙasa ta rarrabe a ce wani abu za a karanta ƙasa ta kake ce to la kana hadal qur'an da qur'ani. Da a ce ga wata gawa ana so ta ji magana ko a tayar da ita to da qur'ani za a yi amfani. ko ka gane martabar alqur'ani ko ka gane kimar wannan littafin. Wannan jama'a yana cire ƙwaƙwalwanmu daga duniyar mai da ƙur'ani abin rerawa. Ƙur'ani ba wai kawai a rera ba ne, ya wuce nan, wa ma huwa bil hazl. Sau da haka daga cikin masifar da al'umma ta samu kanta a wannan zamanin a ciki mai da hankali zuwa ga rera ƙur'ani fiye da mai da hankali zuwa abin da ya kunsa. Masifa ce wannan ba abin sha'awa ba ne. Shi yasa sai ka ji ko taruwa aka yi an fi mamakin yanayin yadda makarancin ya karkada murya fiye da abin da aka karkada muryar a kan shi. Har wata masifa ka ji ana karatu ana wani a Qur'ani wama huwa bil hazl akan Qur'ani masifa ce. Qur'ani ana kwarai ana wasu surutai wallahi ba qur'ani ba. In ka ga mutum yana wannan ko izifi 130 ya haddace bai san qur'ani ba gaskiya. walau anna qur'ana sugirat bihi al-jibal law anzalna hadha al-qur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. kai kuma yanzu kana ji kana abin daga cikin masifar da na gani. Naga wata rana wasu suna karatu wani yana karanta afa min hadha alhadith ta'jabu wa tadhakuna wa la tabkun. Me karatun ko mace ce tana murya mai dadi wallahi kuma suna dariya suna bin murya. Na kalli yanayin kamar kwarkwaran kwatsa tannatsa za ta faɗi. Ayoyin Allah yana magana akan masu jin Qur'ani ne suna dariya, su kuma ga su alarmi suna karatun ana karantawa suna dariya wai suna bin muryar banza. Muryar me? Ba Allah bai saukar da Al-Qur'ani din kawai tsabar arera ba yana so arera. Warattil al-Qur'ana tartila. Amma me zai biyo bayan rerawa? Inda zaɓi za a bayar gara a samu wanda bai iya rera Qur'ani ba amma zai fitar da hukunce zai tasirantu. Wannan ya fi soyuwa a wajen Allah akan wanda zai rera amma kuma baya tasirantuwa da abin da yake rera. Da haka mun farka daga bacci wannan Qur'anin ba abun wasa ba ko a zo ana tilawa ana wani mai karfin hadda yadda yake yi yunkuri yayi mai ana ta istizai ana dariya Qur'ani. Ibn Mas'ud wata rana cewa ya ji wani yana karanta Qur'ani da sauri kawai saurin da ya wuce misali ya daka masa tsawa ya ce kai wannan wa ma allamnahu shi'ra Allah ya ce wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun
وقرآن مبين لينذر ولتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. saurin karatu ba kawai yaji yana yi yace la tahuddahu hadda shi'r, har ka fisge shi yadda ake fisgar waƙoƙi. Qur'ani Allah yace bai koyar da bai sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani waƙa ba, wa ma huwa bi qawli sha'ir. To da yace ma huwa bi qawli sha'ir sai yace mene? qalilan ma tu'minun. Sai yace mene? wala bi qawli kahin. Sai yace mene? sai yace mene? Tanzilun min rabbil alamin. Duk inda kaji ana karatun Qur'ani kaga ana wannan ka tashi ka bar waje. Duk inda kaji ana karatun Qur'ani ana wannan in kana da dama ka hana. Din ana tsoron masu siffantuwa da wannan siffar Allah ya cire musu albarkan Alƙur'ani. Akwai waɗanda suka yi rigantu da rigar Alƙur'ani amma Allah sai Allah ya zara albarkan saboda irin waɗannan. Qur'ani ya wuce na. Qur'ani ba abun wasa bane. Ana so kana ji Allah ya ce innal ladina utul ilma min qablihi idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Su kuka suke da lafaza na ban mamaki da narkewan zukatansu. Wasu kuma suna ta kabarbari wai ana bin murya. Wasu yanayin muryan ma ya wuce misali, ya kai marhalar haramtawa ma. Ya kamata makarantan Qur'ani su gane ba kowane yanayin murya bane wai ma ake so. Ba kowane kadawa bane, in kadawar ta wuce misali ta koma wani babi ya zama music. Qur'ani ba music bane. Mu gane wannan, waɗanda suka sha Qur'ani suka koshi sun san ma'anar wannan maganar, sun san me nake nufi. So yanayin yadda za ka rera Qur'anin ma ba kawai kai ta rerawa kai ta sama da ƙasa, kai baka zama ɗan sama jannati bane kai ta yi, a shi ma akwai ka'ida. Ba haka abin yake ba. Saboda haka mu gane, alarammomi mu farka. Qur'anin nan ba abun wasa bane. Wanda Allah ya masa baiwar haddace shi, Allah ya masa ni'ima, to a ga tasirin ni'imar wajen yawan kokanka akan Qur'ani. Jikinka yanda yake narkewa sanda kake sauraren shi, wannan shine tasiri, shine abin da ake bukata. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.